A cikin jawahir ma'ani Tijjaniyy na cewa babu shakka komai Allah ne, domin da komai ba Allah ba ne yadda Allah ke da kishin shirka ba zai bar ane shirka a duniyan nan ba, amma da ya san cewa komai shi ne sai ya kyale ake. Kama an tambaye shi dalili sai ya ce ga aya alkur'ani Allah yana cewa ya Musa inni ana Allahu, ya kai Musa ni ne Allah la ilaha illa ana, babu wani abu da ake bautawa sai da ya zama ni ne abin. Haka Tijjaniyy ya fassara abu, ba wani da ake bauta illa ana huwa sai da ya zama ni ne abin. Kun ga rashin sanin Allah ne. Sai malamai suka ce ai karamin misali akan wannan shine, wai yara ne suka bata iyayensu suke ta neman su, sun yi nema sun gaji, wajen yammaci sai suka jiyo kakkawa ƴaƴansu, da suka yi kwana za su ainihin tafi wurin yaran, ashe yara sun je sun samu zaki da matar shi suna kwance. Yara na ta wasa da zaki, su saka hannu a bakin zaki, su saka ido, su matar ta ce ranka ya daɗe waɗannan yara suna jagwalgwala ka baka hana su, ya ce a ki basu, ba su sanni ba ne, ba su sanni ba ne, suka gama wasan sai su tafi. Ana cikin haka sai ga iyayen nan suka jiyo muryar yaransu sun shawo kwana kenan za su taho inda ƴaƴan suke, sai suka hangi ƴaƴansu wurin zaki, sai suka juya da gudu, sai ce kin ga waɗanda suka sani. Kaga ƴaƴan da ba su san zaki ba su jin tsoron shi ko haka ne? To amma iyayen da suka san shi fa kun ga sun kasa matsowa duk da suna da bukata a gurin. Wallahi duk mutumin da kaji yana wasa da Allah bai san Allah bane. Duk mutumin da kaji yana cewa ranar kiyama ni ku bi ni zan saka ku a aljihu zan muku, wallahi bai san Allah bane. Wallahi in mutum ya san manzon Allah, da ya san Allah ya fi kowa tsoron Allah. Yinin da rana ta khusufi, da ya tashi zai taho masallaci sallar kusufi, mayafi zai ɗauko saboda ruɗiya sai ya ɗauko riga. In ya tafi zai sujuda sai ya fashe da kuka ya ce ya Allah ba kai alkawari ba za ka hallaka su ba matukar ina cikin su, matukar suna istighfari, Allah ai ina cikin su, kuma ai Allah suna istighfari, sai fashe da kuka sai sujuda. Ya san Allah dan haka ya fi kowa tsoron Allah. Amma duk mutumin da kaji yana ɗiban kayan Allah yana bayarwa tun a nan duniya, wallahi bai san Allah ba.